Sunana Mustapha amma kurmi nake, abokin Bashir Zaria nake, mafiya nake jan wuya yake. Ai bani da lokaci, lokacin bata lokaci, rabon mu dole ne mu ci a zuba ta faifai ko aja. Ko kuna da lokaci, ni bani da lokaci, suka ce wayan zo in ji a zuba shafe fase ni ci. Ai dalibi ne ni ba malami ba, tafiya nake ban gina kai ba, da sun zata ba za na zo ba, Allah ya daga daraja na kudu ba. Fitina ya gano rigima, kai ka san akwai magana, jirgi zai tashi sama kan in tafi sai na ja magana. Number one ya ce da siya nambo, gini na koki na sha a togo, buga kes gaba in buga tango, ni na fi son a ce mini let's go. Sai dan zare ya banni da su, karkai magana ni zan ji da su, don ka san babu lokaci, lokacin bata lokaci, rabon mu dole ne mu ci a zuba ta faifai kowa ya ci. Ai bani da lokaci, lokacin bata lokaci, rabon mu dole ne mu ci a zuba ta faifai kowa ya ja. Ko kuna da lokaci, ni bani da lokaci, suka ce wayan zo in ji a zuba shafe fase ni ci. GC duba agogo, mun wuce guntun kansu lego, bana bani sai dai ungo, to ina wani dole na dauko. Alhamdulillah, yanzu mu ake kalla, da mu suke san talla, ido ya daina falla. Ayaya, salama da taso bani lokaci, yanzu mu suke ta so su ci, in muka girka za su ci, lirikali dan agaji. Lokaci na za su ji ni, ina nema za su bani, idan na je za su bi ni, masoyana na so su gani kuma za su biya, sannan kuma za su kira, in su kira kuma za su jira. Aya ai bani da lokaci, lokacin bata lokaci, rabon mu dole ne mu ci a zuba ta faifai kowa ya ja. ko kuna da lokaci, ni bani da lokaci, suka ce wayan zo in ji a zuba shafe fase ni ci.